ta rika shi. Sanadiyar ɓullar bidiyon Hafsa 'yar TikTok a cikin satin nan ya sa hukumar Hizba ta jihar Kano ta kama ta tare da wasu 'yan matan wanda ake zargin sa da irin wannan al'amari. Kamar yadda kuka san dai a cikin satin nan ne rahotanni suka ci kafofin sada zumunta da kuma bidiyon wannan matashiyar mai suna Hafsa wanda take shirya wasan barkwanci a shafukan sada zumunta da ita wannan matashin mai suna Lawansi domin nishadantar da jama'a tare da yin sana'ar mai suna content creating. Sai dai kwatsama cikin kwana biyun nan aka tsinci ɓullar bidiyon ta wanda ya kai tsawon minti 3 na bayyana tsareci. Lamarin da ya janyo cece kuce sosai a kafofin sada zumunta sannan kuma mutane da yawa sun yi mamaki ganin yadda ba a taɓa tunanin za ta yi wannan abu ba. Sai dai idan za ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe za ku ji cikakken bayani akan dalilin da ya sa bidiyon na ta yi ɓulla domin ko wata TikTok ta yi doguwar hira da ita yadda ta bayyana dalilin yadda aka yi bidiyon na ta yi ɓulla sosai a kafofin sada zumunta har ma ya ta yawo sosai da sosai a wajen mutane. Wannan bidiyon da ya tana da tsayi amma idan kuka yi haƙuri kuka kalla daga farko har ƙarshe za ku ji cikakken bayani akan yadda wannan abu ya faru da ma ɓullar bidiyon nata da dai sauran abubuwa da ya kamata a ce kun sani. Yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakken bidiyon da kuma abubuwan da suka faru sanadiyar fitar bidiyon. Amma kafin ku kai ga kallon bidiyon muna so idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe muna so ka yi like da share na wannan bidiyon domin sauran mutane su kalla kuma su amfana tare da ɗaukan darasi saboda gujin gaba kada ya faɗa ga wata. Jama'a ku tsaya ku saurari wannan. Ina son ku ji abin da ya faru da yaya wato Hafsat kenan. Ku tsaya ku saurari wannan. Ku tsaya ku ji. Yaya, ya kike a garin? Yaya yanzu na ce ba mu zauna mun yi magana da ke ba. Wai dan Allah dan Annabi yaya wannan abubuwan yaya da hankalinki da tunaninki yaya. Kin san ciwon kanki wacce ni sheda ce ke da kanki a gabana kin sha irin ki dinga yi wa mutane ma haka faɗa ki ce ya kamata irin da a haɗa aiwa kai faɗa a daina yin abin da bai dace ba yayi to me yasa wai wannan abin wannan masifar ta ina ta bullo daga ina ta bullo yaya da hankalinki da komai dan Allah dan Annabi wanda ke kike wa waɗansu faɗa amma yau a ce wai gashi yau ke ce a duniya yaya ta yaya aka yi haka ta faru dan Allah dan Annabi kai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi abin nan ya daure min kai ya bani mamaki matuƙa. Abin ya daure min kai. Yaya kike? Yaya ya komai da komai ya jama'a. Ya hakuri. Wallahi yaya yanzu za ki tsiye miki ce min waye ya fito da bidiyon nan ko waye min wannan aiki wallahi ban sani ba. Kin sani ina yar musulma, diyar musulma, yar gidan musulmai. Da mutunci na ko ba mutuwa Allah na tuba ko a sa misali ba mutuwa akwai aure akwai yaya za ka haihu za ka yi aure kana da masoya kana masu son ka yanzu abin bakin ciki na kana sa ran za ka yi aure duk iskancin da muke yi na social media rawa wane ne duk bai ishe ba har sai na ɗauko tsaraici na yaɗa ma duniya ko na tura ma duniya saboda wani abun da bai kai ya kawo ba na duniya. Allah karka ban ikon yin wannan wallahi wannan bidiyon da ake yawo da shi ya fi ƙarfin shekara 2 a Abuja. Ba zan taɓa mantawa ba lokacin mun je wani aiki a Abuja ina zaune a ɗaki wallahi yaya kawai tsautsayi Allah ya ƙadarta min hakan sai ta faru kuma wannan a cikin ƙaddara ta take na ɗauka na gode ma Allah. Tsautsayi ya sa na ɗau wayata na aje na bidiyo da na aje a cikin snap don ko saving ban ba cikin wayata ni dai kin san na farko ba shaye-shaye nake ba mahaukaciya nake ba da hankali na da tunani na da iyaye na da yan uwana da kanni na ba zan dauka wannan bidiyo in tozarta kaina da kaina ba. So an ci amana ta kuma Allah shi kadai ya ba kan shi shaidar wanda ya nuna wannan abu ya ci amana ta har ya dauka bidiyon ya tura ma duniya amma ni na sani ko Qur'ani za a ban zan dafa ban taba tura ma wani bidiyon nan a duniya ban taba tura ma babu wani mahaluki da yau zai ce zai ban abun duniya zan tura mai bidiyon babu shi ban gan shi ba kuma ban taba tura ma wani ba. Allah ya sani muna zaune da ƙawaye na sama da shekara 2 nake ga miki wannan labarin. Muna zaune da ƙawaye na so mun je aiki sun fita yaya da suka fita
ni kuma sai na irin fito daga wanka tsautsayi na ɗauka zan shafa mai kawai sai na ɗau wayata tsautsayi sai na ina yi sai ban ma yi sai ba na bar shi a snap ɗina daga snap ɗina ban san waye ɗan wayata ya dropping wayan shi ba suke ta bina da sharri suke har Allah ya kawo lokacin nan da al'amarin ya faru amma kin san da hankalina da tunanina ni da nake wasu faɗa ba zan yi irin wannan abin ba har in tura ma duniya ba zan yi ba ni ne ba ban san waye ba ban san ya aka ya faru ba Allah ubangiji shi kadai ya bar wa kansa sani kuma wannan rubuce ne a kaddara ta Allah ya rubuta hakan sai ya faru wa rayuwata so don haka na gode ma Allah wanda ya mun kuma ya je shi da Allah wallahi yayi ko ne lokacin da ake wannan ake sako wannan mata ake cewa ni ce saboda na san ba ni da wani abun kunya da zai fita wa rayuwata da ki jiba da confidence nake cewa in dai akwai a turo shi ne in dai har akwai shi a fito da shi menene da confidence na saboda na san ba ni da shi su an riga an cuce ni ban da bakin magana ne shi yasa kawai na bar ma Allah ko ma waye mu haka Allah ya saka mu na san wannan abin dan lokaci ne wasu su zage ni wasu su fahimce ni wasu to ni dai kin san dai duk dabbancin mace duk kuma haukan mace da tunanina ni na yi makaranta da tunanina da hankalina ba zan ɗauka bidiyo har tsawon minti 3 ko 5 ne tsawon minti 3 ko 5 yayin ɗauka da tura ma wani ba kin san da tunanina da hankalina da fuskana tun muna yara na muke ganin ana ma wasu ana ɗaukansa ana tura ma a duniya tun lokacin muke gani a ce saboda ni wawuya ce mahaukaciya sai in ɗauka bidiyon har tsawon minti 3 to me mutum zai ganta har zan ɗauka mai bidiyon na in tura mai dan Allah me mutum zai ba ni da bakin cewa ko sanda abu ya riga ya fita fuska na ya fita ba ni da bakin cewa komai amma Allah shi zai saka mu kuma shi zai isa mu kuma duk wanda ya mun na bar shi da Allah na bar kowa ya mun da Allah ba zan taɓa yafiya ba ni na sun ban ba kuma tura ma wani ba duk wanda ya mun shi da Allah ba komai rayuwa wallahi mu fara tattare kayan mu duniya ta kusa tashi to duniya ta kusa tashi mana wannan irin masifu da bala'i da suke ta sauka wai kina sani kika yi wannan bidiyon fim guda fa kika yi wa kanki kika yi producing kika yi directing kuma kika taka rawar jaruma wai kin ga abin da kika aikata kuma zaki shiga gida ki sallama da mamanku kuma zaki shiga gida babanku ya ganki kuma yan uwanki su ganki mutanen gari su ganki ko kina nan kina posting kina habaici a status da TikTok kina hawa wakan habaici kin san abin da kika aikata ki tambayi wa'inda suka yi bidiyo da wa'inda irin wannan tsautsayin ya fada kansu ba ma fa irin naki bane ki irin wanda irin wannan tsautsayin ya fada kansu bidiyon su ya likin ki tambaye su ki ji sama da shekara 10-20 ki ji suna zaune cikin salama da kwanciya hankali wallahi ba su da ita me ya miki zafi na sakin wannan abubuwa ba kyan gani me kike nema a gidan duniyan nan ke ga ki shirgi guda me ya faru an ce last an ce bidiyon ki ya fita wannan dai sai a ce kamar baki bace shine yanzu kika zauna kika shuta fim daya kika yi wa kanki kuma kina nan yanzu hankalinki kwance ba ma ke ba da duk sauran ire-iren ki yanzu kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ban taba fitowa na yi magana akan irin wa'annan abubuwan ba wallahi nata ne ya daga min hankali Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace Allah ya shirya mu shirin addinin musulunci ita ma Allah subhanahu wata'ala ya shirya ta kowa yana aikata laifi na wani ne yafi na wani amma bayyana shin fa wallahi ban ji daɗi ba abin bai min daɗi ba idan ke kika saki da kanki baki kyauta wa kanki ba
idan wani ya sakar miki bai kyauta miki ba, bai miki adalci ba, me kike nema? Trending ko me, duk trending din da zaki wallahi ba zai kai wata ɗaya ba, wata biyu an manta da maganarki. Amma mutane wannan bidiyon da kika ki rubuta har ƙarshen duniya saboda midiya ce yanzu. Ban ji daɗi ba, ban da alaƙa da ke, ban san ki ba, amma ban ji daɗin abin da aka yi miki ba. In kuma ke kika yi wa kanki ba ki wa kanki adalci ba. Ban ji daɗi ba wallahi. Wannan kuna ganinta sunanta Nana Algaita. Dalilin da yasa ake ce mata Nana Algaita, ko namiji na da mata 4 duk za ta raba shi da matan shi, shi yasa ake ce mata Nana Algaita. Wannan kuma sunanta Ladidi, mai dakawa maza wawa da dukiyansu. Kwarai. Duk namijin da ya kuskure ya sha ladan Ladidi, to Ladidi za ta bata mishi dukiya har sai ya zama kamar ragama a hannunta. Wannan ita kuma Jamila Abu ake ce mata, mai amana. Idan tana maka nasi'a ko shedan sai ya jinjina mata, bata bar malam ba bare tsoho. Mai yaudariya ce. Yanzu billahi. Wannan Samira ake ce mata. Samira baiwar Allah, bata da matsala ko daya, sai dai kawai idan ka amince da ita za ta cuce ka. Mage ce ita, mai kwanciyar daukan rai. Akwai kuma Zimama, bata da matsala, kullun cikin damfaran maza take, musamman maza masu kwana suna chatting. Sannan a hankali za ta kwashe maka dukiyanka cikin sauki ba tare da ka ganta ba. Ni kuma yau tai ce mugun tsuntsu, masomiya da ni yayi dare. Sunana Ajiya Babba, shugaban gobaran mata. Ikon Allah, ikon gaske. Wai har mun zama haka. Ya ishe ni, ba na son daga gari, kuma wallahi talla ya ishe ni haka. Kullum maganar tura tsiraici ɗan musulmai. Duniya ina zaki da mu. Wani irin rayuwa ne wannan? Wani irin rayuwa ne mara tsafta haka? Wai 'ya'yan musulmai ke baza tsaraicin 'yan uwansu yanzu. Wai har Allah Allah, kuma wa suke sa a yi bidiyon? Maza ne ko musulmai ne? Musulmai ke sa matan da su yi bidiyo saboda talauci da yunwa. Kuna musu bidiyo kuna tura tsaraicin ku, suna baza tsaraicin ku a duniya. Mata darajar su ya ƙare. Wanda mace darajar mace ya wuce abin wasa. Idan kana murna kaga tsiraicin wannan, kai ba ka ayu. Idan ka kalla tsiraicin wani ba ka tunanin me zai faru na gobe. Ni abin ya ishe ni, haba kullum sai kawo abubuwa. Da Allah mu ji tsoron Allah. San duniya, ina duniyar take, duniyar ta gama karewa, yadda babu gobe a cikinta, face rudani. Idan kika yi hakuri, duk wanda za a baki wannan talan tsaraici, wallahi tallahi ko kin karbe shi sai ya kare a minti guda.